To, Hajjaji Makkatu magana ce akan sabuwar shekara da sabon haraji. Ga farin ciki ga masifa. To amma dai, To, Nura sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kai babu shakka. Me shugaban kasa Tinubu dama ba a wannan karan muka fara gani ba. Ai ka san farkon hawan sa ma mulki. Yana hawa yace ya janye tallafin man. La ilaha illallah, an shiga fa yanayi. Ya jefa mutane a masifar da har yanzu ba a fita ba. Ni lokacin nan nan bai fi 200 da yan kai ba, amma sai da ya kai 100 wajen 8. Darajar kuɗi ta karye ta yi rugurugu, inda yanzu mai a daidaita sahu zai kai ka a naira 100. Subhanallahi. A yanzu abin da ake kai mutum naira 500. Inna lillahi wa inna Kuma ma'aikata na ƙasa ba ƙarin albashi suka samu ba. Sannan su talakawa ba su da wani source of income na rayuwa. Amma a haka ake wannan rayuwa, amma wai duk bata ishe shugabanninmu ba. Wai yanzu aka ƙaƙaba mana wata wai sabuwar doka, wai 800 a akawun. Wai ɗan ƙasa yana da 800, wai sai an cire masa haraji. Amma wai yanzu ka ji tsarin harajin nan. To ai dama can ma nuna ɗan ƙasa, wai da abin dama da ba a cira haraji. A'a babu wallahi Hajjaji, bari ki ji. Na farko tun a baya mun san ana cira haraji kai daidai da datar da muke sawa Hajjaji sai da aka cire mata tallafi. Aka cire wa kuɗin kira, aka ƙara mana kuɗin kira. Hajjaji Makkatu ba a ban mu haka ba, nefa aka cire mata tallafi. Education aka cire masa tallafi. Hajjaji duk da haka bacin an cire fa na man fetur fa. Alƙawarikan da shugaban ƙasa ya yi kafin ya cire wannan tallafi na mai ba bai yi su ba. Domin a lokacin akwai wasu motoci ma ya daina karɓo bashi. Ka ce ya daina karɓar bashi ya yi sannan kuma akwai wasu motoci da ya ce zai siyo za a dinga aiki, za su dinga amfani da aikin man gas. Sannan kuma akwai wasu kuɗaɗe da ya ce zai ware matasa kusan ko duk wata ne a dinga masu to dai har yanzu ba wan ba kana. To Nura yanzu dan ma an ce za a bayar waye zai yi survival da tallafi, dan an budin ce za a dinga baka 20,000 ko 10,000 a rana fa yanzu sai ka ci abincin 20,000. Yanzu dai mu wannan haraji da aka kakaba wa al'umma mu dai already mun san akwai harajin. To ni shi abin da ban fahimta ba wannan haraji ne dama baya bada haraji ne, dama mun san masana'antu suna bada haraji daidai da banki. Idan kika zara ko kika cira an ƙara kuɗaɗe wajen jan kuɗaɗe a banki. Ƙwararre da gaske. Sai kawai ki ji alat na fita ki rasa na me. Ai su bankuna ma baka san ma alat ɗin kuɗi. Sannan kamfanin a rana ɗaya sai banki kamfanin nan na MTN da Airtel da wane ne kawai sai kiga ana kwashe ma kuɗi daga kasa 200 sai kaga kai dan minti nawa ne an babu kuɗi. Ai ka sani Nura. Wannan wani irin bala'i. Ai Nura mu shugabannin ƙasar mu ba fa wai mu suke so ba, dukiyar ƙasar su. In dai za su karu to ko mutuwa za ku 'yan ƙasa, to yanzu ba gashi ba mutuwar ake. Amma me aka fasa? Kaga dai na ɗaya yanzu ɗan Najeriya ya zama shi ba shi da wani abu da yake amfana da arzikin gwamnati sai ƙasar da yake zaune a cikin ta.